A wuni lafiya da aiki sannan mu ba indo na zo nan ba a yunwace. To yanzu ya ya kwato ba? A to nono ne. A da mu da. Wannan abin yayi. Da mai indo ban gane ba ina shinkafa ciki kuma ina masara ciki gaba ɗaya na gaban ne ba na ganewa ai wasu wannan ba daɗi gaskiya ne wannan to wallahi ba zan ce shi ba wallahi ya dan abinci ne ki to ba da abinci ki a ba ki na bacin ma ki to duk wanda zaki kiro wallahi ba da abinci ka ina da wanda zai karba mun kudin abinci ba dai namiji bane turo shi wai ba dai namiji bane abuwa me ke faruwa ne kawai bawo Allah ne ya sai da samu shi abinci na samu shi abinci yana cikin wai abinci na ba daɗi ba komai da komai ko sai na ce biya kuɗi na wai ba zai ba ni sai dai in kira wanda zai karba min bayi wai kin kira kai ba ka da hankali kawai ma ku ina ne kai har za a baka rashin an mutum ba ka biya ba to zo za ka maza ka biya su ba kai waye kai to dole ka ci abin da kuma ka biya dole ne la hadare ni hadare ni ba ba mu ne la ba miya kai ba ke ba da ni wanda ne abincin ba ka ƙara mu ne la bai a ramji biya daga maza ka ci ne ka dare ni wa uba la bai cinye cin maza duka yo